Farfesa Muhammad Sani Rijiyar lemo. An haife shi a ranar 1 ga watan Yuli a shekarar 1970 a ƙasar Makka, Saudi Arabia. Sanannen malamin addinin Musulunci ne a ƙasar Najeriya kuma malami ne a Jami'ar Bayero ta Kano. Sheikh Sani Umar ya yi karatu a Jami'ar Musulunci ta Madina da ke ƙasar Saudi Arabia tun daga kan matakin farko har zuwa digirin digirgir. Malam ya yi karatun firamare a Khairul Bariya Islamic School da ke Kano. Ya ci gaba da karatunsa na ƙaramar sakandare HIS a makarantar Shahuci ta Kano. Sannan Malam ya wuce makarantar Islamic Study Gwale inda ya kammala babbar makarantar Islamiyya Distinction a shekarar 1989. Dr. Sani Umar Rijiyar lemo ya samu gurbin karatu a sashin kimiyya hadisi a Jami'ar Musulunci ta Madina bayan ya kammala digirinsa na farko a fannin ilimin hadisi da ilimin musulunci. Sannan ya ƙara yin digiri na biyu a fannin ilimin hadisin dai da kuma ilimin addinin musulunci. Ya kammala karatunsa da babbar daraja wato first class. Saboda tsananin sha'awar ilimi da bincike, malamin ya ci gaba da karatun digiri na 3 wato PhD a Jami'ar Musulunci ta Madina wanda Allah ya bashi damar kammala shi a shekara ta 2005 da daraja mafi girma. Dr. Sani Umar Rijiyar lemo, Dr. Rabi'u Rijiyar lemo, Malam Kandahar, babban rabo. Allah ya ƙara muku lafiya da nisan kwana. Sunana Shamsiya Shama, ku ci gaba da kasancewa da ni a duniyar malamai daga tashar Shugaba TV. Ku kasance da Shugaba TV.